wato abin izina a cikin buga misali sawa'an wanda ubangiji subhanahu wata'ala yi wanda suka zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai girman abin da aka bada misalin ba kuma shakalinsa ba, a'a abin da ake nufi shin abin zai zamanto ya sa izina a kwakwalwar mutum sannan zai iya sanya mutum idansa ya buɗe ya gani. Wannan shine babban abu muhimmi, saboda suka ce misali ubangiji subhanahu wata'ala da za a zo a ce masa ya Allah ya za ka buga misali da abin da yake kamar kuda kankantarsa, suka ce al'ashiya mahma azumat, duk girman abu in ka kwatanta shi da Allah ya babu shi ne, babu ne gaba daya. To wani abu ne mai girma har da za a ce ubangiji zai buga misali da shi a ce kai wannan abu babba ne, kaga babu wannan ma maganar aslan. Saboda haka da a ce su sun yi tuntuntuni a kansu za su ga cewa su ma kansu ba su kai girman kiyashi, daga ɗau girman masallaci mai girma sosai, ba su kai girman kiyashi a cikin wannan duniyar tasu ba. A ce duniyar mu gaba ɗaya za abin da misali za a zuke ta a yi zoomin kamar yadda bature yake faɗa. Misali mu dinnan gaba ɗaya ba za a gan mu mun yi girman kiyashi ba, in ya zamanto jirgi ya yi sama ko kumbo ya tafi ya sama, ba za a hango mu yi girman kiyashi a cikin wani ɗakin ba. To kuma duniyar mu ma gaba ɗaya ba ta kai girman kiyashi a cikin ragowar duniyoyi ba. To saboda haka ina za a kwatanta a ce Allah subhanahu wata'ala ya bada abu misali kankani, yayi ne dan mu ba wai dan kwatantawa da janabinsa ba, ubangiji mai girma da boya. Wannan abu ne muhimmi da ya kamata idan ana maganar buga misalai mutum ya zamanto ya fahimta. Abu na biyu shine misali ana yi ne domin idan aka kusanto wa mutum abin da yake tare da shi, wannan sai ya ƙara fahimtar da shi na kusa da shi. Misali ana yi wa mutum karye girman kai, sai zama kamar hayaki in ya tashi sama mutum ba zai zama hayaki ba, tashi zai yi gashi nan ya cika da ƙarfi, amma da ya yi sama sai ya tarwatse. Amma sai mutum ya zamanto wata yana sama sai a hango shi a cikin ruwa da daddare misali, ko a cikin teku sai a hango hotonsa, amma wannan bai sa ya dawo ƙasa ba, ya kaskanta. Hayaki kuma da ya yi sama bai sa ya zamanto ya samu wannan ɗaukakar ba. Misali ubangiji subhanahu wata'ala da zai bayar, kuma kamar yadda malamai kuma suka ce idan ka duba cewa ƙananan abubuwan nan da ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da misali, da wanda ma idan mutum ya tsaya ya yi tsayi da su zai ga cewa da su ne ake zamanto a abubuwa. Idan muka ɗau misalin jirgi helicopter zai ɗau mutum wataƙila har 50, akwai wanda yake babba zai ɗau mutum 50. In aka duba gaba ɗaya wani ɗan ƙwaro ne ɗan ƙanƙani, aka duba yadda yake saukarsa da yadda yake tashi sai aka kwaikwayi helicopter sai aka yi irinsa. Yawwa har fankokin shi har da shi ya da fankoki ya da ido har kamannin ma sai ga cewa bai canza ba da irin wannan. Ashe yake nan wannan abin da yake ɗan ƙanƙani da ubangiji subhanahu wa da za mu gani misali abin nan, idan da za mu duba mu gani sai mu ga hikimar take ciki. Har misali da abin nan gizo-gizo ana cewa yanayin kamar yadda suke kiransa architecture, zane da ake yi, zanen nan nasa yawancin gidaje da ake wana skyrocket na manufa waɗannan masu wanda za a caccakuɗe, to irinsu sai da aka kalli na idan zuma ko waɗanda da gizo-gizo, saboda akwai wanda suka zauna suka yi karatun tanus har yanayin sarauta da mulki da gudanarwa. Akwai waɗanda sai da suka zauna shekara da shekaru suna duba yaya sarauniyar zuma da ake yin sarauta, kuma yaya ake idan wani ya je ya yi mu waɗannan abubuwan da za a zo a yi zuma, ya je ya tsotsi wannan tsiron ya tsotsi wannan, akwai masu gadi, akwai waɗanda za a bari su tafi wajen sarauniya wanda za a yi farin zuma, duk gaba ɗaya akwai waɗannan abubuwan. Ashe kenan idan mutum wanda zai zamanto ya yi inkarin wannan yana nuna cikar jahilcinsa. Shi za ubangiji subhanahu wataala ya ce amman ladina amanu, mutum ya yi imani sai ya tafi bincike. Wannan kuma ɗaya daga cikin abubuwa da suka ƙara ganowa a wannan zamanin, zamani ne da ake ta wato ake cewa a bijirewa Allah babu ma Allah ɗin babu wayi, sai aka ce in dai babu imani da Allah to ba za ka tafi binciken gaskiya ba, saboda za ka ga cewa kawai komai bisudfa ne, kawai by chance komai ya faru, to saboda haka ba ka tafi neman abubuwan ba. Amma in Allah ya ce maka cewa wannan abin daga akwai hikima a ciki sai ka tafi, fa ya'lamuna annahu al-haq,
sai su je su binciko har sai sun sakankance sun saki jiki ce subhanak, zamanto tsarki ya tabbata a gare ka. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.